Yau na zo da sabon salo, wannan markaɗen kabewa ne, kuma zan yi amfani da shi na ciyar da mutum ɗaya har mutum 70. Ku zo mu je mu ga yadda ta kasance. Let's go! Nan take na ɗauko kabewa na juya ta a tukunyar da ke kan wuta, na zuba kayan miya, sannan na bita da gyaɗa, sannan na zuba baking powder, na zuba farin magi, sannan na zo na bita da man kuli, na sa kori, na zo na sa seasoning, gishiri, na sa sukari, sai na bita da alayyahu bayan ta dahu. Kai to fa miya ta yi ready. Nan take na ɗauko fulawa na juye ta a roba, na zuba da baking powder, gishiri, yeast, sannan na hau kwamutsa ta, sai na ɗauko ruwa na zuba. To fa nan fa na hau kwamutsa ta sai da na maida ita ta yi laushi lugub. Bayan ta tashi sai na zo na fara suya. To fa yanzu na san kun san me aka dafa. Nan take na ɗauko miya muka fara zuba ta a takkawe kamar yadda kuke gani da kuma shi abu. Sai da muka yi mutum 84 cikin ikon Allah. Muna fitowa muka fara bawa mutane gashi nan kamar yadda kuke gani, alhamdulillah. Daga nan kuma sai muka fita bakin titi muka gano wasu bayan Allah mata, muka zo muna basu, muka ce ku tsaya mu fara bawa matan da muka zo sannan sai mu da kanku. To haka muka dinga yi, sai da muka fara bawa matan nan tsofaffi sannan muka je kan yara. Bayan mun bar wannan wurin sai muka dinga zakulo waɗanda bukatar suke yi ta gaske muna basu. Haka muka dinga yi. Wannan bawan Allah ina bashi ma wallahi gure ne ma ya zauna. To haka muka dinga yi. Kuma abin da zai baku mamaki da wannan abin shine bai fi naira 20,000 na kashe wannan abin ba. Sakamakon muna da ragowar kayan aiki wanda muka yi ba mu siyi irin su ice ba da mai da kuma irin su seasoning. To gashi nan kamar yadda kuke gani muka ci garbawa yan nan bayan Allah, ku gaya min nan gaba mutane ne kuke so a ciyar.